Jama'a kamar yadda na gaya muku gabaki ɗaya dai wannan sati na biki ne kawai. Ku sha shagalinku, ku ci gaba da morewa da labarai masu daɗi, masu baƙantawa ƙasar Yahudu da Amurka rai. Gabaki ɗaya wannan satin ina ganin naku ne. Masu bibiyar wannan yaƙi kamar yadda kuka bibiya kuka sha wuya na labarai da ake kawowa marasa daɗi da tada hankali. To yanzu fa labarai masu daɗi ne suke ci gaba da ɓulɓulowa kawai na gaya muku ta kowace hanya. Wato backfire kenan, abubuwa sun afka ma ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, musamman ƙasar Yahudu. Labarin da na zo muku da shi a wannan dare shi ne na kasa haƙuri in haɗa shi da labaran da nake kawo muku da safe, na ji kawai sai na kawo muku. Gashi kuma an jima mana da bonus na live da zamu yi da ku duk dai saboda nishaɗin da muke ciki. Wato ƙasar Yahudu jigajigan manyan jami'an Mossad da suka kora guda biyu, wato su ne suka rubuta kuma suka tsara yadda za a kifar da gwamnatin ƙasar Iran, za a yi regime change a wannan karan. Wannan lamari ya zo ya lalace. Wato wannan lamari ya ƙura fusata ƙasar Yahudu, sun yi firing ɗin waɗannan manya-manyan jigajigan jami'ai na Mossad wanda su ne suka rubuta suka tsara yadda za a yi wannan yaƙi, da yadda za a gayyato Amurka, da yadda za a tura jami'ai cikin ƙasar, da yadda za a kashe shugabannin, kai da duk wani faɗi tashi da za a yi. An riga an yi amanna da shirin nasa 100%. Kawai aka amince aka fara yaƙi aka gayyato Amurka. Sai gashi abu ya zo da mummunar rashin nasara. Sannan bayan mummunar rashin nasara dama ta ƙare ba za ta ƙara samuwa ba. Wannan gaɓar dai ta wuce kenan. In dai yaƙin nan Allah ya taimaka ya kammala successfully, babu wani abu da ya biyo baya sama da wannan. Babu wani mugun abu da ƙasar Amurka ta yi nasarar yi. To ina tabbatar muku ƙara samun shugaban da zai yi kuskuren amincewa Yahudu su gayyato shi yaƙi ya zo ya yaƙi da Iran. Na rantse muku da Allah babu shi. Dama fa shekara 47 kenan ana gayyato shugabannin ƙasa suna aunawa, suna duba gefe da gabas da yamma da kudu da arewa. Sun san wannan abin da Iran ta yi shi za ta yi, shi ake faɗa musu za ta yi, shi jami'an tsaron suke faɗa musu na leƙen asiri abin da zai faru kenan. Sai su ga ba za su iya ɗaukan wani ɗawainiyar ba, ba za su iya da su jefa ƙasarsu da duniya cikin hatsari ba, sai su haƙura da su ƙyale ƙasar Iran ta ci gaba da cin karanta babbaka. Shi wannan shi ne ya ga zai iya. Bayan an zo an shimfiɗa mai wannan plan ɗin kenan, ya kalle a tebur, ya ga cewa plan ne mai gagarumin nasara, zai yi nasara, kawai ya zo ya faɗa cikin wannan yaƙi. To jama'a ga yaƙi nan dai ya zo ya afka mutanen nan, sun buga, sun fafata, sun yi makircin, sun yo gayya, ina al'amari ya rikice musu. Babu wannan maganar. Daga farfaganda zuwa barazana zuwa za mu kai hari zuwa za mu shafe ku, wallahi da an yi an gama. Yanzu dai a ƙarshe kun dai ji general ne guda daga ƙasar Amurka ya ce fa a evacuating, a yi sauri a kwashe sojojin nan, a kai a tattara ina mu kama gabanmu. Ba hanyar da za mu bi nasara akan wannan yaƙi. Ya riga ya faɗa musu gaskiya, wanda yanzu a dole aka ɗauki shawararsa. Baya ga wannan general ɗin da na kawo muku rahoton shi a bidiyo da na kawo muku da rana, yanzu kuma crew na cikin aircraft carrier Abraham Lincoln wallahi sun ce sun gaji. Kusan watansu 8 kenan a teku, ana ta watan galiliya da su daga ƙasar mutumin nan Nicolas Maduro, wato Venezuela. An yo gabas ta tsakiya da su, yanzu gashi nan ma sun zo sun gaji. Ana nan wai ana naval blockade. Naval blockade yaƙi ƙarewa, yaƙi ƙarewa, sun gaji. Suna nema su dai a tattara su a mai da su ƙasar Amurka. Kun ji wata sabuwar baraka. Wato mutanen nan fa ina ga muku wannan satin da biki ne, gaba ɗaya wahala suke sha, kawai sun shiga cikin tsaka mai wuya, sun firgice, sun shiga cikin wani mawuyacin hali. Sun so su kama kwakwalen mutane da wasu labarai guda biyu da suka so su karkatar da wannan abubuwan da yake faruwa da su a kada ya bayyana. Shine labarin resigning ɗin shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, da kuma labarin cewa wai nan ba da daɗewa ba shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Kameni zai mutu. Kun ji labarin da suka create suka watsa. Na san maybe masu bibiya kun ci karo da wannan labarai, wanda aka fara labarin cewa wai shugaban ƙasa zai resigning saboda dalilai daban-daban. Shugaban ƙasa ya fito ya yi bayanai. Yanzu haka bayan na gama sauraron bayanan nasa ne na zo ina muku wannan bidiyo, wanda ya bayanai masu yawa, ya nuna ba wata magana ta resigning a lamuransa. Sannan ya kalubalanci ƙasar Amurka, ya nuna abubuwan da ya sa ƙasar Amurka ta yi baƙin jini da ba ta nasara a faɗin duniya. Ya ce ba ita kaɗai ba ce take da ƙarfi na soja, take da ƙarfi na makamai. Akwai ƙasashe irin su Rasha, akwai ƙasashe irin su China, duka suna da capability ɗin da za su iya yin abin da ƙasar Amurka take yi. Amma suka zaɓi ba ruwansu su rinka interfere akan siyasar ƙasashen mutane, ko su rinka zuwa suna yaƙe-yaƙe a cikin ƙasarsu. Saboda haka
idan da gaske ƙasar Amurka tana ji da ƙarfi ne ko na abu makamancin haka, why not ta je ta yaƙi waɗancan ƙasashen tunda su ne asalin abokanan hamayyarta, kuma hamayyar ma fa ba ta wai mun muku laifi ba ne, ta hassada ce. Idan suka ga ƙasar China za ta yi musu nisa a harkar makamai ko harkar sararin samaniya ko wani abu, sai sun ƙirƙiro wani abu da za su dawo da ita baya su riƙe mata ƙafa. Ka gane irin kamar kana kasuwanci da wani yana maka hassada, to su fa irin fa abun ne fa. Yanzu Rasha da suka gane cewa a fannin makamai ga abin da take so ta yi, aka cinna mata Ukraine ake ta bala'i, yaƙi ya ƙi ƙarewa, su ne suke ɗaukan ɗawainiyar yaƙin da kuɗinsu da makamansu, saboda me a riƙe Rasha a guri ɗaya. Suka zo matsala ta tarif, aka rinƙa ƙaƙaba ma China tarif, ana sa haraji na bala'i, saboda China duk abin da ƙasar Amurka ta ƙera in ana sai da shi miliyan ɗaya za ta iya sai da shi a 700,000 kuma ta ci riba. Wannan abin sun hana a gana ma al'ummar duniya azaba, ransu yana ɓaci. Motoci masu amfani da wutar lantarki, haka ƙasar China kamfanonin da suka zo suka fara ƙera motoci da suka fi na Tesla kyau da tsada da kyau da ƙarko, kuma ba su kai na Tesla tsada ba, wanda wannan abu ya firgita ƙasar Amurka, aka fara yaƙin tarif da dai abubuwa da dama da suka ƙara janyo fushin ƙasar Amurka. Sannan China tana da wata hikima, tun da take samun ƙalubale a duniya, ba ta taɓa yadda ta shiga yaƙi ba, domin yaƙi asara ne. Za ka yi asarar kuɗi, za ka yi asarar soja, za ka yi asarar tattalin arziki, sannan takunkumai za su biyo baya. Shi yasa China ta rinƙa avoiding ɗin yaƙi, ta mai da hankali kawai gurin ƙulla kasuwanci da mamaye duniya, kuma ta riga ta yi nasara a wannan gefen. Dan yanzu ina faɗa muku ba ma Afirka ba, Afirka dama mu China dama kamar ma mu ta siye mu ne, amma kuma ni ba na jin haushin alaƙar mu da China. Saboda idan kuka lura abubuwan da China take kawowa Afirka abin amfani ne, ko da tana ɗiban abu valuable. Misali yanzu ka faɗa min wace ƙasa ce za a iya samun gida ƙwaya ɗaya da babu wani abu da China ta ƙera wanda za a siya ayi amfani da shi, kama daga kan allura zuwa cokali zuwa TV zuwa rediyo zuwa wani abu dai na amfanin yau da gobe. Wato su ƙirƙiran abin da zai amfane ku suke su kawo muku siya su ci riba. Haka zalika in ma'adanai ɗin ma suka zo ɗiba, suna ɗiba ta hanyar hikima. Misali in za a muku titi za su iya biyan ku, za su iya muku titin nan a bashi, ku rinƙa biyan su da waɗannan ma'adanan, ko kuma ma su ringa amfani da waɗannan titunan jiragen, su za su ringa karɓan kuɗi har sai sun fanshe da ribar su, sannan su mai da ragamar abubuwan hannunku, ko kuma ƙasar ku ta ci gaba da amfani da shi. Ni ban ga wani abin laifi a cikin irin wannan alaƙar da China ba, babu wani abu, ko da akwai dai cutarwar ta ba mai yawa ba ce. Amma su waɗancan mutanen fa yaƙi fa suke zuwa su tayar ba, sannan su zo su ce za su yi maganin yaƙin. In suka zo maganin yaƙin su haɗa da satan ma'adanai, sannan su suke ba 'yan ta'addan makamai. Jama'a bala'i kan bala'i, mutanen nan ba wata riba a tsakaninku da su, babu wani alheri tsakaninku da su, duk ta inda suka bullo ko cutanku za su yi, zaluntar ku za su yi. To wannan yasa duka ƙasashen duniya kawai dai suna hulɗa da su ne ba yadda suka iya, saboda tsoron me za a muku. In kai shugaban ƙasa ne a ce to ga abin da za a maka, in kuma kai bijire musu, dama kun san me yake faruwa. Yanzu dai ga shugaban ƙasa guda an je an kama shi an kai shi gidan yari. To wannan shine matsalar su. Sai kuma batun wannan haɗakar, ita ce za mu tattauna da ku akan live ɗin da za mu yi anjima, ba zan faɗaɗa a cikinta ba. Ministan harkokin ƙasar Pakistan, ministan harkokin ƙasar Turkey, Hakan Fidan ya fito ya yi bayanai game da wannan yarjejeniya da duniya ake ta watangaliliya, ake ta ƙalubale, ake ta kace na ce a kanta, wai wannan haɗakar ƙasar Iran za ta taɓa, a ƙarya ne. Ya yi bayani filla-filla, ya ce wannan haɗaka ba ta da alaƙa da ƙoƙarin taɓa ƙasar Iran. Kai in ma kana da hankali, kai ka san wannan haɗakar billahi lazi lallahu a kan ƙasar Yahuda aka yi ta. Yanzu da ƙasar Iran da ƙasar Yahudu su waye suke kai ma mutane farmaki bisa ɗan ƙanƙanin dalili? Ƙasar Yahudu ce. Kwanaki fa ƙasar Kuwait fa, ƙasar Kuwait fa, wai taro ƙasar Yahudu ta zarga ana yi na shugabannin ISIS, kawai take ta haddin ƙasar ta kai musu hari. Kuma akwai sansanin sojin ƙasar Amurka a Kuwait, wanda wannan sansanin ya kamata da ya ga makami ya nufo ƙasar Kuwait, amfanin sa ya tare wannan makamin, amma da aka yi detecting a gano da ƙasar Yahudu ne, saka iyali suka je suka kai farmaki ƙasar Kuwait. Yanzu kun ga da a ce akwai irin wannan alliance ɗin tsakanin ƙasar Turkey da wata ƙasa, to an kai mana farmaki, an keta sararin samaniyar ƙasar mu, an kawo hari babu izinin mu, an kai hari cikin ƙasar mu, dole za mu mai da martani. Yanzu kun tsokano waɗannan ƙasashe faɗa kenan, saboda haka za su yi retaliation akan ku, ba ma dama su kai muku hari. Saboda haka wannan military alliance ɗin muna fata insha Allahu duk waɗannan ƙasashen sai sun zo sun haɗa kai sun yi wannan military alliance ɗin. Kar gaban ka ya faɗi, ka rinka tunanin wata ƙasa aka ware ake so a mata military alliance. Kada ka manta kaf gabas ta tsakiya ƙasa Iran ba ta da ƙawa, babbar ƙawa kamar ƙasar Pakistan. Babbar ƙawarta kenan.
duk wani abu na harkar tsaro, na harkar soji, na harkar sulhu da ake tattaunawa yanzu gabaki ɗaya ƙasar Iran ta danƙa shi ne a hannun ragamar ƙasar Pakistan. Ban sani ba ko mutane sun fahimci yadda alaƙar Pakistan take da ƙasar Iran. Suna da kyakkyawar alaƙa ta soji, suna da kyakkyawar alaƙa ta harkar kasuwanci ta ƙasa, sannan suna da kyakkyawar alaƙa ta diplomacy. Saboda haka duk wani mai tunanin cewa wai ƙasar Pakistan ko za a haɗa kai da ita da Turki da Saudi Arabia a yaƙi Iran ne, ƙarya ne. Ana so dai a kawo labarai ne kawai na ruɗe al'ummar musulmi, amma wallahi tallahi wannan yaƙi wannan haɗaka ina tabbatar muku an yi ta ne saboda ƙasar Yahudu. Na kawo muku bidiyo da ya gabata wanda na ce muku wannan bidiyo a cikin asalin abin da ya bayyana na rahoton ƙarƙashin ƙasa bayan ƙasar Iran Turki ce ne. To kafin a zo kan Turki ta ma yaba bakin tufkar hanci. Saboda Turki ta san cewa idan da za a yi faɗa one in one da ita da Yahudu ne, za ta gama da su, amma ta san fa ba da su za ta yi faɗa, da Amurka za ta yi faɗa. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka ƙasar Iran ta yi ƙoƙari a wannan yaƙi, ta taka ma uwar gijiyar birki, ta taka ma ‘yar birki dukansu, ta ɗanɗana musu kuɗin su sun ɗauki darasi, suna ma kan ci gaba da ɗaukan darasi. Saboda haka wannan yaƙi dai a ƙarshen ƙarshe mutanen nan dai suna ci gaba da fuskantar barazana, suna ci gaba da fuskantar rashin nasara. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wallansu, kuma muna fata Allah ya nuna mana faɗuwarsu, ƙarshen faɗuwarsu a jasa a ƙasa. Su kuma ƙasashen musulmi muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya haɗe kansu. Wannan military alliance ɗin daga ƙasa uku ya koma ilahirin ƙasashen. Wata ƙasan ma ta turo kai ta ce a sa ni, waccan ma ta turo kai ta ce a sa ni. A ƙarshe har Iran ɗin ita ma ta ce a sa ni. Bari in faɗa muku wani abu, Rasha ƙarshen gaba da Amurka, to Rasha ta taɓa yunƙurin shiga ƙungiyar NATO. Ku je ku binciki tarihi. Saboda haka in kuna tunanin Iran ba ta shiga ba, wallahi ita ma kanta in tana neman mafita za ta nemi hanya ta shiga cikin wannan alliance ɗin. Shikenan they are safe. Dama duk ƙasashe ne na musulmi, mafi akasarinsu ƙasashe ne masu yare iri ɗaya. Kun ga duk munafunci da makircin waɗancan ya faɗi. Wannan mummunan naushi aka ma Amurka a hanci, mummunan naushi aka ma ƙasar Yahuda a hanci. Sai dai mu taya su da addu'a Allah ya ƙara haɗa kansu, ya kore waɗannan shaidanu da suke firgita su. Jama'a nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.